nan kamar ba caji. Wai ina kike ba ki ka abincin nan bane ba tun ɗazu ina zaune kuma na zo gida kuma ba za a abinci. Sarkin mita gashi nan zan kawo maka da Allah. Gashi. Me wannan dai kamar za a bawa ɗan yayi. Ka raina? To iya ciki na dafa dan ma ka samu na san maka? To haka zan ci abincin ba cokali? Kai, inna lillahi. Bari in kawo. Nan jaraba. Ji wani lemo sai da aka sha ma za a kawo. Me kake cewa? Ta ne ki yi ki kawo min cokali. To wannan lemon fa naga kin kawo guda biyu. Wancan ka sha wannan na sha. Kuma ba za ki ban cikakke ba shine za ki ba? A'a wallahi da kuɗi na siya. Bari ma da in ɗauko cokali mu ci abincin nan. Wani abincin za ki ci? Wannan mana. Ko kar na ci? Ni dai ina jin duk yadda aka yi ke dai tsino ubangiji ce kike bi na. To in ba haka ba, ka auro abu da kuɗinka? Hawa ne gida. Ai soyayya ma za mu yi abincin a baki zan baka. Wani abincin? Wannan din. Buɗe bakinka. Kai ka buɗe baki. A'a. Ka tsaya kana kallo na kamar baka san ni bane ba? Na san ki. Halin ki ne naga ya sauya. Haka nake dama. Yaudara ta kenan kika na aure ki. Lemon ma da shi zan tafi na san zaka iya ɗawa biyu. Maza ka ci. To ka ci ka tsaya kamar yaro dan yayi a bakin kake so in zauna in ta baka? A'a. Kawo dai in baka. Kar fushin ubangiji ya kama ni. Yau fushin ubangiji tun yaushe ya kama ki? Kai dai ba a iya maka. Kin ganin Allah ba aje min. Haba habibi. Aje. Kawai aje. Gashi nan ka ci in ka ci ka hada da farantin ka koma inda ka fito. Ka koma ni ina ma da wajen zuwa. Kina da wajen zuwa? To ni wannan ban sani ba. Ko wani abin nayi. Abin ne ko in ka gama mitar ni na tafi sai na dawo. Ina zaki je? Me ka gani a hannuna? Yo kitso zani. Kitso da tsakar ranar nan? Kwarai ma kuwa. Ina zaki je kitso da tsakar ranar nan? Sabon gari. Sabon gari? Sabon gari. Sabon gari sai ka ce wata mai zaman kanta? Kafin ka auro na ina ake min kitso. Sabon gari? Sabon gari. Kika ɗau jaka figal da wannan ɗan iskan mayafin zaki tafan min sabon gari? So kake in ɗauki hijabi da niƙabi in sa? To ko talla zaki fita ne ban sani ba. Talla? To ayin talla ne ma ka sani. Ka san inda ka ɗauko ni. In ma ita zani, wazo biya zani. A can ake. Yanzu tsakiyar inyamuran nan zaki shiga? Canza kuma namiji ne ma zai mu. Namiji? Ya fi kowa iyawa. A haɗa da kunshi. Ni in ce dai za a yi wa kitsan nan. Ba na so na yi. Ai wallahi sai na je baka isa ba. Ko ma ka zauna ka ci abinci. Ko ma ka zauna. To ko dungure ne zaki yi ne? Haba sweetie. Ya za ni dungure ka amma ko ma ka zauna ka ci